suna yanka da daɗi haidar. Na da idan an aiko kwajin jiri sai a raɗa mashi yayan wanda ya samu na farko ran suna ya raɗa mashi yayan. In ka samu na biyun ran suna ka raɗa mashi sunan, ko ka raɗa mashi Aliyu ko kuma dai ka raɗa mashi sunan. Allah ba ni faɗa na amin in na samu faɗa
suna